Farkina, a mafarkina. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗakin, ki kwanta kawai ki ta bacci ba ki da damuwa. Ka dawo, wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da fada, a ce ai fada ka fiye yi. Salamu alaikum. Fito. Alaikum salam. Malam lafiya kuwa? Me amfanin wannan rayuwa? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana. Dubu dai kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba karasa wasu abubuwan ba. Tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Juma'a ta zo ba suka fada a gurin ita da yar. Duk kuma rashin sharan ne. Haba dan Allah. Ya kamata dan Allah ki dinga kula. Haba malam. Na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana zaune ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da fada. Ai ina kokari malam. Ka kalla aikin da nayi fa malam. Haba. Yanzu Aisha ce ita ce da haku, ke fa ke ce matata, ke ce zaki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta, ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba. Kullum sai an magana ki ce Aisha, ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa. Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi in ba tana taya ni tana gani ba, ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Malam ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Malam ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace ba ma sai da ta yi abinci ba ni zan girka. Haba malam. Alhamdulillah, ai dole din ke ce a haƙu da ki. Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna. Yana fa nan ƙarƙashin kafar tawa fa. Sai ki dinga dakata wata, ita ma ta auren shine ya ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma anan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ. Ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai. Haba malam, ni dai sai dai kai hakuri. Nayi iya abin da naga zan iya in yi malam. Ka duba gidan, nayi shara, nayi har cikin gidan na wanke. Malam dan kai hakuri. Ni dai nayi iya abin da zan iya in yi malam. To ai ne mata faɗan haka. In ta je za ta yi anata gidan mijin. Saboda ta ga ke ma gashi kina yi. To kuma ta ga baki ya za a yi ta anata gidan mijin. Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah. To malam Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai nayi iya abin da zan iya yi malam. To ni fa na fito. Za ki fita kuma? Ni fa zan fita. Haba Aisha ina za ki je? Kasuwanci mana. Kasuwanci kuma? Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi. Haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga hada wannan lamarin ki din da tsoron Allah ba Aisha. Kina
Zaki fita? To ina zaki je? Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba. Ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida an ajiye ni na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole mu fita kasuwanci in je in dawo. Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma zaki yi aure? Aisha, wallahi zafi ya dame ni. Zafi? Na rasa yadda zan yi. Wallahi zan wuce. A miki kaya. Aisha ki yi haƙuri ba dai tsallake min kaya zaki yi ba. Ki koma. Aisha ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki din da tsoron Allah. Ina zan iya wannan zama. Aisha, to Allah ya kiyaye. A mafarkina. DJ? Wai ke kullum cikin tunani DJ? Lafiya kike ta wannan dogon tunanin? Malam wai fitowa kai. Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba abun ba zai dame ni ba dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta bane kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba haba malam ka dinga duba abu lamarin nan dai malam haba Aisha ta fita tun jiya yarinya bata zo gida kana tunanin hankali na ya kwanta ko dan ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan iko haba DJ to ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci amma saboda na san ba wani matsala bace kasuwancin ta tafi ai dalilin wannan kasuwancin shine zaki hado na hado ita ma ta hado mu hada karfi da karfe ai mata auren kin ga ba ma bakki da wahala ke kadai ba jarin gawayin nan na mala in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abinda ma baka yi tunani ba abinda ita Aisha ba ta yi tunani ba amma wannan yawon da take tafiya yawon ta zubar malam me za ta tsinana a wannan tafiya malam ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa sai dai iya tsiyani har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba malam ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake yin haka nan nake ba DJ dan Allah ki dinga haƙuri mace da mota da yaro rukon su sai mai haƙuri kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce sai kina haƙuri da ita na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala saboda Allah fa amma an tararumo ke ma kika rarumo da dan jarin gawayin nan naki ni ma na rarumo haka abin yake sai mu zo mu mata auren nan to amma sai a tsaya mutum daya ko so kike ni na zauna ni kadai ne mata kayan ɗakin ke kuma ki zuba ido ita kuma bata rarumo komai ba haba DJ kai haba malam ya kamata ka taimaka ka dinga wa Aisha fada yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje abin kai bai ma dame ka ba baka ma nuna ka damu ba ni din nan ne dai da na zauna ma abin ya dame ni baka san ma cewa abin ya dame ni ba sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin ki saka na 100 in ya so na dawo sai mu cika shi lissafi ai kokari a karasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar malam ba kudin mai malam baka ji ba babu kudin mafarkina. lemon nan ma dai ta lalace wallahi haba wallahi ba za ta shawo ba kai ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan. A mafarkina. Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Mafarkina.